Dan sarki ya daɗe, Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Ni ne Abdul Turaki, shugaban ƙungiyar kare mutunci na ƙasa baki ɗaya. Duba da yanayin ƙungiya ce ɗaya tilo da muke da ita a arewacin Najeriya wadda take haɗa kan matasa na arewacin Najeriya. Wadda kowace jiha da muke ajiye shugabanci ne domin taimakon al'umma da kuma bunƙasa harkar tattalin arzikin Najeriya. Saboda dukkaninmu matasa ne wanda suke harkar business da kuma aikin gwamnati. To wannan dai kungiya ta zo wannan state na mai martaba sarki ne domin jaddada kungiya da kuma kaddamar da ita da kuma ƙara tallafawa matasa da kuma wanda suke da gajiyayyen karfi musamman marayu da ƙananan yara. To alhamdulillah kungiyar kare mutunci dai tana gabatar da abubuwanta ne a social media. Duba da yanayin social media tana da tasiri a rayuwar nan da muke ciki, wanda in dai ka ɗauke ta da mahimmanci to za ta kai ka wani guri na mataki na rayuwa wanda baka taɓa tunani ba. In ka ɗauke ta akasin haka kuma kai ne za ka wulaƙanta, wanda kuma daga baya za ka yi dana sani. To duba da yanayin matasa ne mafi yawanci wanda muke gabatar da harkar social media na shine dalilin da ya sa muka ƙirƙiri ƙungiyar kare mutunci wadda muke gabatar da taimako ta kowane ɓangare. Wanda duba da yanayin muna gabatar da wannan taimakon a sassan arewacin Najeriya, su ma matasa da suke wannan jiha suka nuna yunkurinsu na neman wannan ƙungiya domin ta kafa reshe a wannan jiha domin a ci gaba da taimakawa al'umma na wannan jiha. Muka ce to babu abin da ya kamata illa muna shigowa wannan gari mai girma, babu inda ya kamata mu zo domin neman albarka, domin duk tafiyar da za a yi ana neman albarka sai da sa hannun manya. Shine muka shigo wannan fada mai albarka domin mai martaba sarki ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma taimako ta kowane ɓangare da kuma shawarwari wanda za mu cimma nasara a rayuwarmu. Wannan kungiya tana taimakawa manya-manyan duba ɗalibai na makarantun firamare na gwamnati wanda suke buƙatar uniform ko wannan abin rubutu, duk muna ba su littattafai da sauran abubuwa. Wanda kuma muna shiga manya-manyan asibitoci na gwamnati. Duba da yanayin rayuwa ta yi tsanani yanzu, akwai wa'inda ƙalilan kuɗi yana sa suna shan wahala a asibiti. Muna shiga wannan muna taimaka musu da yardar Allah. Allah ya ƙara mai martaba sarki lafiya. Muna godiya sosai da sosai a takaice. That's